أخرج للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا أما بعد فيا همة الإسلام يا حراس العقيدة إخواني في الله وأخواتي في الإسلام أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة تحية من عند الله مباركة طيبة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a wannan farfajiya a cikin wannan gari na Ilela bakin boda tsakanin jamhuriyar Najeriya da jamhuriyar Niger ba dan komai ba sai saboda gabatar da wa'azin musulunci ina addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka maluma sun gabatar mana da wa'azi yanzu nan shehu malami liman na masallacin juma'a na sultan da suki dake cikin birnin Sokoto malam abdullahi tela ya gabatar mana da wa'azi Allah ya saka masa da alkhairi ba dogon wa'azi zan yi ba amma wa'azin mu ne yau yana da take taken wa'azin mu ne yau shine in kana da kyau to ka kara da wanka Allah ta'ala ya sa mu dace amin alramma alqur'ani mai girma yana karantar da mu kyawa wanda biyu yaya musulmi ya kamata ya zama domin ya zama cikakken musulmi wanda yake rayuwa kan karantarwa ta addinin musulunci saboda musulunci addini ne mai tsafta musulunci addini ne dake karantar da kyawawan halaye addini ne dake karantar da kyawawan dabi'u Allah ta'ala ya sa mu dace alaramma a cikin suratul isra sai Allah ya fara da cewa la taj'al ma'allahi لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا الله ما دوكين سركي سيفارا دو تدو كامي مهمانشي الله ينا مغانا دا النبي محمد صلى الله عليه وسلم أما أمرنيني غال أمة سقبادا الله يتي لا تجعل مع الله إلها آخر كاركا كسكولا ka saka wani abun bauta tare da Allah kar ka yadda kai wa Allah shirka idan kai wa Allah shirka fataqaudan mazmuman makhdula zaka zama wato abun zargi sannan zaka zama kaskantacce malamai suka ce wannan bala'i ɗaya ne daga cikin bala'o'i da shirka take da su malamai sun ce shirka tana da manya manyan dima diman gingima gingiman jibga jibga ribda ribdan bala'o'i har guda goma bala'i na farko shine duk mutumin da ya aikata shirka ga Allah madaukin sarki ya zama abun zargi a wajen Allah kamar yadda Allah ya ce fataqaudan mazmuman bala'i na biyu malamai suka ce duk wanda yawa Allah shirka sai ya kaskanta shi yasa sai Allah ya ce fataqaudan mazmuman makhzula zaka zama abun zargi sannan kuma zaka zama kaskantacce Allah ka raba mu da fadawa cikin wayannan munanan sifofi guda biyu malamai suka ce bala'in da shirka take da shi na uku Allah ya kira ta da zalunci mai girma duk zaluncin da aka taba yi a duniya ba a taba yi wa Allah zalunci kaman shirka ba wa iz qala luqmanu libnihi wa huwa yaizuhu wa iz qala luqmanu libnihi wa huwa ya'ibuhu ya bunayya la tushrik billah why inna ash-shirka la zulmun 'azim Allah madauki sarki yake ambata mana lokacin da luqmanul hikma yake magana da dansa sai yake cewa ya bunayya ya kai dana karami la tushrik billah karaka kuskura kai wa Allah shirka inna shirka lalle ita shirka la zulmun azim zalunci ne mai girma inji Allah
wannan ne dalilin da yasa ahlus sunna wal jamaa duk inda suke a duniya ba sa wasa da harkar tauhidi da aqida duk sanda suka tashi wa'azi sai kaji sun bude wa shirka wuta sun matsa wa matsiya ce ya lamba sun hada ta da bango sun takura ta sun shake ta sun makare ta sun hana ta sakewa bala'i da shirka take da shi wato na hudu Allah madaukin sarki ya kira ta da zunubi mai girma Allah ya ce wa man yushrik billahi faqad iftara wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima bala'i da shirka take da shi na biyar idan kana karanta alqur'ani mai girma daga bakara zuwa nasi in ka kamo qur'ani tun daga farkon sa malamai suka ce hani na farko da zaka fara haduwa da shi a qur'ani mai girma shine hani akan shirka idan kana karanta qur'ani qur'ani ya fara da suratul fatiha suratul fatiha daga farkon ta har karshen ta babu hani a ciki in ka gama suratul fatiha zaka samu suratul bakara suratul bakara idan ka kamo ta kana karantawa ba inda zaka ci tuntube da hani sai ka zo magana akan shirka inda Allah ya ce fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamu wannan shine hani na farko da zaka same shi a Qur'ani mai girma Allah ya ce fala taj'alu lillahi andada kada ku kuskura ku sa wa Allah kishiyoyi wa antum ta'lamun alhali kuna sani malamai suka ce shirka ita ce laifi na farko hani na farko da aka fara ambata a cikin alqur'ani mai girma bala'in shirka na shida shine shirka tana ruguza aiki da zaka yi ta sallah har ka zama sallau kai ta zikiri har ka zama zakiru daga sanda kai wa Allah shirka duk abin da ka aikata ya ruguje gaba daya kun bata da Allah ibada da kai wa Allah in kai shekara miliyan kana ibada daga sanda kai wa Allah shirka ta zama bulldozer ta ruguza ibada da kai wa Allah madaukin sarki gaba ɗayan ta shi yasa sai Allah yayi wani abu da Bahaushe yake cewa an tauna tsakuwa domin a ba a ya tsoro sai Allah ya fara da shugaban halitta wa Allah ya fi so a duniya gaba ɗaya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ya fi kima da daraja a wajen Allah a duniya gaba ɗaya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya mu nan in mun taru mun dunkule ba mu kai darajar hakuri guda ɗaya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba to sai Allah ya fara da shi annabin oga kwata kwata gaba ɗaya sai Allah ya ce walaqad uhiya ilayka wa ilal ladina min qablika la in ashrakta la yahbadanna 'amaluka wa la takunanna min al khasirin Allah ya ce walaqad uhiya ilayka haqiqa an yi wahayi zuwa gare ka ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ila alladhina min qablika sannan an yi wahayi zuwa ga annabawa waɗanda suka gabace ka Allah ya ce la in ashrakta a kaddara da a ce zaka yi wa Allah shirka Allah ya sauka annabi wa Allah shirka annabi ne jagoran masu tauhidi amma sai Allah ya ce kaddara da a ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaka yi wa Allah shirka Allah ya ce la yahbatanna amaluka da ayyukanka gaba ɗaya sun rushe wala takunanna min al-khasirin da ka kasance cikin tababo ya ku bayin Allah shirka bala'i ce kai ku saurara ku ji a suratul an'ami sai da Allah ya lissafo annabawa annabi ɗaya har annabi guda 18 Allah ya ce wa'annan manyan annabawa masu daraja masu girma masu ɗaukaka a wajen Allah guda 18 da za su yi wa Allah shirka ba ruwan Allah da annabawa ne ba ruwan Allah da manzanni ne Allah zai ruguza aikin su gaba ɗaya inji Allah ya za kai ka samu wannan Allah ya ce wa tilka hujjatuna atainaha ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim tazarci wa wahabna lahu إسحاق ويعقوب كلا هدينا أكوي سورة ونوحا هدينا من قبل
ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس نعم كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين مجيكبا. ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون ji wa'annan annabawa da Allah ya kirga annabi guda 18 amma gaba ɗayan su Allah ya ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun da za su yi wa Allah shirka da abin da suka yi na ƙwarai ya rushe gaba ɗayan inji Allah Allah ka gafarta mana shirka bala'i ne bala'in shirka na 7 shine da kai wa Allah madaukin sarki shirka Allah ya ce bai yahewa kun san ana yin fiddao idan mutun ya mutu ko sai a tara maluma a ce wai za su yi mai fiddao a yanka kaji a yanka raguna to ba kaji da raguna ba ku yanka raƙuman duniya da giwayen duniya Allah ya ce in dai mutun ya mutu yana mushriki Allah ba zai yafe ba ya zaka ka samu wannan alarama inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma dun zalika liman yasha Allah yace inna Allah lalle Allah la yaghfiru an yushraka bihi bai gafartawa in aka masa shirka inji Allah amma wa yaghfiru ma dun zalika liman yasha Allah yana gafarta koma bayan wannan ga wanda ya ga dama Allah ka gafarta mana bala'in shirka na 8 da na 9 shine da kai wa Allah shirka Allah ya haramta maka shiga aljanna ya wajabta maka shiga wutar jahannama innahu man yushrik billahi faqad harrama Allah innahu man yushrik billahi faqad harrama Allah alayhi aljanna to kai shi wa ma'wahun nar wa ma lidh-dhalimina min ansar alarama ya kai shi alarama ya kai shi alarama ya kai shi Allah yace innahu man yushrik billah duk wanda yawa Allah shirka faqad harrama Allah alayhi aljanna Allah ya haramta masa shiga aljanna Allah ka raba mu da shirka bala'i na tara Allah yace wa ma'awahu nar makomasa ita ce wuta inji Allah wa ma lidh-dhalimina min ansar az-zalimai ba su da mai taimako a ranar tashin alkiyama bala'in shirka na 10 Allah ya bada misali akan mushriki misalin da Allah bai taba bada irin sa a cikin alqur'ani mai girma ba Allah yace wa man yushrik billahi faka'annama karra minas sama yushrik billahi faka'annama kharra minas sama fatakhdhafuhu at-tayr yawa fatakhdhafuhu at-tayr aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahih Allah yace wa man yushrik billahi wanda yawa Allah shirka faka'annama kharra minas sama kama a samu jirgin sama ya tashi cikin sararin samaniya ya ci kaman kafa 37,000 sai a bude window a jefo shi ta taga ina zai wo kasa kamin ya iso kasan Allah ya ce fatakdafu tsairu sai a samu su tsuntsaye su yaga yaga da naman sa kamin ya iso kasa aw tahwi bihirri ko kuma iska ta kwashe shi fi makanin sahih ta tafi da shi wani wuri mai nisa wai ta zarce wai makaho ya fado daga sama ya zarce rijiya to a sake zarcewa da shi malamai suka ce daga bakara hannasi babu wani dan adam da Allah ya bada irin wannan mummunan misali akan sa sai mushriki Allah ka raba mu da shirka an samu bala'i guda nawa kan mai shirka bala'i guda 10 tilka asharatun kamila Allah ka raba mu da bala'i shi yasa Allah yace la taj'al ma'allahi ilahan akhara
فتقعد مذموما مخذولا سي الله يجي مي اغبا على رما وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا نعم إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا الله يجي وقضى ربك وبنجزنك يا كفدوك يا حكمت الله مدوك يزركي cewa Allah ta abudu karku kuskura ku bauta wa kowa illa iyyahu sai Allah shi kadai Allah ya umurci baye da su kadaita shi da bauta wannan shi ake cewa tauhidi duk laifin da zaka zo wa Allah a ranar tashin alkiyama yana da sauki akan tada tauhidi masallatan ahlus sunna ku bude wuta sosai wajen karantar da tauhidi وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ أَلَّا يَحْكُمَ كَرْكُ بَوْتَا وَكُوَا سَيَ اللَّه سَيَ اللَّه يَجِي وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا إِيَايَ كُمَا أُوَا دَ أُبَا سُو كُمَا أَكْيَوْتَتَا مُسُ وَاجِبِي نِ كْيَوْتَتَا مُسُ اللَّه كَبَا مُ إِيكُونْ كْيَوْتَتَا وَإِيَايَ مُ سَيَ اللَّه يَجِي مِي أَغَبَا لَرَمَا إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِندَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما سي الله ما دوكين سركي يبا مو مثالي يا ake so ka kyauta tawo iyaye ba ya da kana da hali baka taimaka wa iyayenka ba in kana da dama ka gina musu gida ka dinka musu riga babanka in bai da mata ka masa aure ka saya masa abinci ka kyautata masa in kuna tafiya yana gaba kai kana bin shi a baya in kuna magana muryarsa tana sama da taka dukkan wani abu in ya umurce ka da dukkan umurnin da bai saba wa Allah ba wajibi ne kai mashi biyayya saboda musulunci ya tilasta ka kai masa biyayya biyayya ga iyaye wajibi ne babu wani wanda zaka kyautatawa ka girmama shi ka samu lada a wajen Allah kaman kai wa mahaifanka saboda babu wanda zai maka addu'a Allah ya karbi addu'a da gaugawa kaman babanka ko mahaifiyarka su maka addu'a Annabi Musa dan Imran ya taba roƙon Allah yace ya Allah ka nuna mun wanda zan zauna tare da shi a aljanna sai Allah yace ba matsala zan nuna maka nan inda kake zaune wanda ya fara gittawa a gabanka shine abokin zamanka a cikin aljanna Annabi Musa sai ya zauna ya kurawa hanya ido can sai ga wani matashi sai ya zo ya wuce wannan matashi yana wucewa Annabi Musa ya gane wannan matashi shine abokin zaman sa a ina a aljanna sai ya tashi ya bi matashin yace sai na ga gidan da yake yana bin shi a baya yana bin shi a baya matashin bai san ana bin shi ba sai matashin ya je shiga cikin wani gida kofar gidan abu da ne Annabi Musa daga waje yana ganin abin da ke faruwa sai ya ga matashin nan ya shiga cikin daki ya dauko wata tsohuwa ya kawo ta waje ya dauko wato ainihin gasasshiyar hanta sai ya mammatsa ta ya laushi ya rinka ba wannan tsohuwa a baki bayan tsohuwa ta ci ya bata ruwa ta sha sai ya dauki tsohuwar zai mai da ita daki sai Annabi Musa ya ga tsohuwar ta daga hannu tana fadin wasu maganganu amma bai jin abin da take fada bayan wannan saurayi ya mai da tsohuwa cikin daki sai ya fito yana fitowa sai Annabi Musa ya tare shi yace kai yace eh yace wannan tsohuwa da naga kana yi wa hidima wace ce yace kai kuma ina ruwanka da me nake yi yace a'a do Allah ina so ka gaya mu yace wannan tsohuwa da kaga ina da wainiya da ita mahaifiya ta ce yace Allahu akbar Allah ya saka maka da alkhairi ka zama da mai albarka bayan ka bata abinci ta ci naga tana daga hannu kaman tana addu'a me take roka maka sai yace Allah sarki wata addu'a take mun tun tana da karfi tana da lafiya ana ji har yanzu ta riga ta yi rauni in tana magana ma magana bata fitowa a fahimta amma na san abin da take fada wannan addu'a ce take maimaitawa
kullun addu'a take min tana cewa ya Allah ga dana nan yana kyautata min roƙon da nake maka in kiyama ta tsaya ka sa ya zauna da annabi Musa dan Imran cikin aljanna annabi Musa yayi shiru yace kai saure yace eh yace kai farin ciki laqad ajaba Allahu da'awataha Allah ya ansa addu'ar mahaifiyarka yace ana Musa ibn Imran ni ne Musa dan Imran na roki Allah ya nuna mun abokin zama na a aljanna Allah yace duk wanda ya fara wucewa shine kuma kai ne ka fara wucewa tare da kai zamu zauna cikin aljanna yanzu babban matsalar da ke faruwa ku kalli matasa kaga matashi gashi da karfi lafiyar sa kalau ga baban sa yana faskare da gatari matashi majiyin karfi ga uban sa ya dauki jarka ya je yana debo ruwa ba zai taimaka mashi ba matashi majiyin karfi mahaifin sa yana cikin aikin wahala yanzu yawanci tsofaffi da kuke ga suna yin rugurugu furfura tana baibaye su mafi yawan furfuran nan ba ta Allah da annabi bane an ba su cikin bala'i da matsala ne ya jawo ga wallahi in kana da tsoho ka jarraba idan kana da mahaifi ya fara tsufa idan kana da hali dauki matakin lura da shi kullun samo lemo da ayaba da gwanda da kankana da apple da inabi da ka rinka kawo masa yana dan tabawa da safe samo kidney and liver and omelette and cow tail and crawfish cow leg idan rana ta yi samu white rice with salad da dan wani masha Allah in dare yayi samu pepper chicken da miss grill da shish kebab da la kasira da can juice da miss pruta da ina tabbata maka ko ya fara tsufa sai ya fasa tsufan to amma ina ake samun matsala inda ake samun matsala shine ƴaƴa da dama ba sa taimakon iyayen su sai kaga wai da yana da riga sama da set 30 amma baban sa bai da riga mai kyau wacce zai saka in zai dinka masa rigar ma sai ya samu wani farin multi sai ya dinka mashi in an ce yaya wai ai tsoho ne uban ya tsufa bai san rigar zamani ba amma dai kai akwai azzalumi kai lokacin da kake yaro karami baka san darajar kaya mai tsada ba amma tsoho in yana da hali sai ya samu riga yar kanti mai tsada ya saya maka kai kuma saboda rashin sanin darajar ta fitsari kake mata kai kashi a ciki amma wannan bai hana saya maka bai kyau ba sai yanzu kai saboda kawai ya fara tsufa kace wai ba zai sa rigar zamani ba ba za ka samu foil ko shadda ko ainihin wato wani field test ko wani yadi mai tsada ka saya masa ba alhali kana da hali mai amfanin rayuwarka zaka samu mutum ya siya wa matarsa zannuwa masu tsada zarin 15,000 zarin 17,000 zarin 20,000 zarin 30,000 super wax super holland irin su aura ko tulis ko swissless zannuwa masu tsada amma uwarsa sai ya siya mata nigerian wax ko niger wax ko ya siya mata gogosha u ko super print ko bacinki ya ja miki ba bacinta ya ja mata ba matsiya ce kai ka ja mata da wani dalili wai wani mafa wai zannuwa ya siyo masu tsada guda uku da yazo sai miƙawar guda biyu tace to wannan na hannunka ba ya miƙawa matarsa guda biyu tace to wannan na hannunka ba yace eh na siya wa inda ne mahaifiyarsa kenan ita zan kaiwa wai sai ta fara surutu to ban gane ba ita ma inda ta zama kishiyata ko me kake nufi yo ita da ta tsufa in banda almubazzaranci da rashin hankali irin naka kace zaka siya mata zani mai tsada ta san daraja shine ni abinda ake a gidan nan billahi lazi ya ishe ni tututut wai da ta fara surutu wai shi kuma to shi kenan ba matsala gashi hada duka a zauna lafiya gobe in Allah ya kai mu zan siyo mata yar Cote d'Ivoire yanzu na aka baka takarda da biro aka ce ka rubuta sunayen ƴan huta zaka sa sunan shi ko ba zaka sa ba I top on the list a sama ya kamata ka sa sunan shi Allah ya ce in ma yablughanna indakal kibara ahaduhuma in ma ɗaya daga cikin iyayenka tsufa ya same shi ya kai wani mataki na shekaru aukilahuma ko dukan su guda biyu Allah ya ce to in kana magana da su fala taqullahuma ufin ka shedinka karka kuskura ka ce musu tir haramun ne inji Allah wala tanharhuma kada ka kuskura kai musu tsawa in ka mana magana da iyayenka Allah ya ce wa qullahuma qawlan karima ka fada musu magana ta girmamawa da mutuntawa matasa ku ji tsoron Allah ku girmama iyayenku sai Allah ya ce wa khafidh lahumu janahaz zulli minar rahma ka
sassautawa iyayenka fika-fiki na ainihin tausayi na rahama, in ji Allah madaukakin sarki. To anan ne yan bid'a suke shigowa da wata karamar shegantaka. An ce ka shimfida wa iyayenka fika-fiki na tausayi, sai suka ce to ka gurfa na aka nuhi. Wannan fasara coge ce, ƙarya ne, ba gurfa ne ake nufi ba. Abinda ake nufi da ka shimfida wa babanka fika-fiki na tausayi shine ka girmama shi, ka mutunta shi, ka taimaka mashi, ka agaza mashi, ka biya masa bukatunsa. Su ne abubuwan da aka ce ba ka gurfana ba, gurfani ba shine gaisuwar musulunci ba. Ah, to naji idan ka ce abinda ake nufi a nan gurin shine in ka zo za ka gaida tsoho ka fadi ka gurfana, to da Allah bari maka wasu 'yan tambayoyi kaɗan. Tambaya ta farko, Allah ya ce mana wa idza huyitum bi tahiyyati. Wa idza huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Allah ya ce idan an gaida ku tare da wata gaisuwa, to in kun tashi bada ansa fahayyu bi ahsana minha, ku maida da fiye da wacce aka muku, in ji Allah madaukakin sarki. Idan mutum ya gaida ka, kai kai masa me fiye da abin da ya maka, to ka zo za ka gaida tsoho sai ka gurfana, shi an ce maka fiye da abin da kai, to ya tsoho zai ba ku ansa ba? Tsoho sai gunta lifiya. Idan almajiri ya zo zai gaida malaminsa sai ya gurfana, akramaka Allahu, ya zai eh? Idan dogari ya zo gaida mai martaba sai ya gurfana, to ya labarin mai martaba? Sai aje martaba ya kwanta. Idan ADC ya je zai gaida His Excellency sai ya gurfana, ya labarin His Excellency? Da Allah, wannan fasara ta yi. Kai ga tambaya ta biyu. Allah yana magana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce waqfi janahaka liman ittaba'aka. Waqfi janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Allah ya ce wa Annabi ka shimfida fika-fikanka ga masu imani da suka bi ka. To tunda shimfida fika-fikai shine ka gurfana, kenan Annabi in ya hadu da masu imani sai Annabi ya kaka, tunda an ce shimfida musu fika-fikai. Ba ku an samu ba? Kenan sai Annabi ya gurfana? In ya da sayyidina Abubakar sai gurfana? Umar, Usman, Aliyu, Abdurrahman bin Auf, Sa'd ibn Abi Waqqas, Talha ibn Ubayd. Wace irin fasara ciwa-ciwa ce wannan? Gaisuwar musulunci ita ce assalamu alaikum. Ko kwana nan ina jin wani babba yana magana, yana ƴan izala su suka bata tarbiyya a ƙasar nan, wai a ce ɗa, wai ya samu babansa, wai ya ce assalamu alaikum, wai mun muka bata tarbiya mun ce ɗa ya ce. To kai wani irin daƙiƙi ne? Idan baka san fasara assalamu alaikum baka je wajen malamai su fasara maka mana. Duk gaisuwar duniya ba gaisuwar da ke ɗauke da addu'a sai gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum addu'a ce ko ba addu'a ba ce? Idan na ce assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku, addu'a ne ne ko ba addu'a ne ne ba? Ku faɗa mun gaisuwar da ke ƙunshe da addu'a ba gaisuwar musulunci ba? Bahaushe in ya zo ya ce gafara dai, akwai addu'a? In ya ce ina kwana, kaga sai ka ce tana nan ko ba ta nan? Ba addu'a ce. Bature, in ya zo same ka ce good morning, addu'a ce? Wai safiya mai kyau, sakarai wa gaya maka safiya ce mai kyau, ka samu mutum bai da sisi bai karya ba yana cikin matsala, ka ce mai safiya mai kyau? Allah ya ce waqfid lahuma janaha dhull minar rahma. Allah ya ce ka rinka yi wa iyayenka addu'a, wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ka rinka cewa ya Allah ka ji kan iyayena guda biyu, ka tausaya musu kamar yadda suka tausaya mun, suka nuna mun jin kai sanda ina karami. Ka rinka yi wa iyayenka addu'a, Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai gaba da rama, rabbukum a'lamu bima fi nufusikum in takunu salihin fa in
إنه كان للأوابين غفورا. واتو إن الله يجمع ردان عدم شيني الله بعيو درش سبودا الله بعبد كين الزاهر يكى لورا رشيبا دم يكى لورا عبد كين تكنزو شيركا الله يشى ربكم أبنجي جنكو أعلم بما في نفوسكم شيء في سني شيء ما في سني دعنا ده عبد كين تكلمكو يوكى كاسا عبد كين تكنزو شيروني sai ku yi bakon shirgeyen barawo da jallabiya da rawani ku dauka mutumin kirki ne washe gari ya tattara kayan koyi gaba saboda ba ku san abin da ke cikin zuciyar shi ba shi yasa musulunci ya ce an kama barawo a yanke mai hannu me yasa aka ce yanke mai a yanke mai hannu domin a mai shaida da kowa zai gane barawo ne da kun yi bako ku ga hannunsa guda daya a gundule kowa sai ya tattara kayan sa kimtsa sosai saboda ba ku san abin da ke cikin zukatan jama'a ba ربكم أعلم بما في نفوسكم الله يتي إن تكونوا صالحين إن ديكم كسن تي نغرتتو الله يتي فإنه كان للأوابين غفورا للشي الله يا كسن تي مي يوان غفرا غماسي يوان كوما وزوا غريشي اللهم جعلنا من الأوابين سي الله يتي مي أقبال رما فآت ذا القربى حقا والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا الله ما دوكين سركي سي فدا مانا ماسو حقي نا غبا سوني يان اوا دا دنجي الله يتي وآت ذا القربى حقه كو باي وا يان اوا مكسانتا نا جيني حقين سو انجي الله شينه مي زومنشي كاي كو تشي الله اكبر الله أكبر الله أكبر زمنشي يا زما أبو نتوسي تكين على أمة يو إذا مبكى ده كذي يو وانك بس يسادر ما ده زمنتا إنك كي يو وانا يو كاو ما زيارة يو أче كاون كيازو ده كأوي يو أче بفايازو جيبي أче غايا فندو ترى سلمة غاتا غايا غول غول توكانارك wallahi in baka da kudi ba ruwan kowa da kai cikin yanwa in ba inda aka gane addini ba ya ku bayin Allah ahlus sunna dole ku tashi ku raya zumunta idan Allah ya baku wadata ku tsaya ku duba yan uwan ku na jini yayu kanne kawunnai babbani ya za ai kana da manyan manyan riguna sama da guda 10 kawun ka yana da kauye bai da rigar da zai je masallacin juma'a da ita matakka na da zannuwa sama da set 10 gwaggonka ba ta da zanin da za ta yi sallah da shi Allah wadan irin wannan rayuwa yau bahaushe yana cewa da ka haifi dan boko gara ka haifa masa mata yanzu manyan manyan ɗan boko nan da honorable honorable din nan da kuke ji wallahi wasu honorable in zero ne honorable plus honorable plus honorable in addition to another product, but it's equal to zero sai ka samu mutun ya zama babba amma bai iya taimakon ƴan uwa kanin shi yana cikin wahala amma fa kannan matansa duka yana taimakon su in ba sa abu ma a gidansa suke yin hutu yanzu da karshen sa kawuri yan boko abinda za ta fara yi ta raba ka da yan uwanka da dangi in ba ta san addini ba yanzu fa wai yaro in yana so yayansa ya taimake shi ga yayanka da arziki dan kasuwa ne ko chairman ne na local government ko dan majalisa ko wani adviser ko wani commissioner ga yadda wadata da zai iya taimaka maka wai amma in kana so ya taimaka maka sai dai kai kamun kafa da matar in ba matar ce ta sa baki ba zai iya taimakon ka ba shi yasa baka da yadda ka iya dole ka je kai ladabi wajen matar shi kai kaga shirgegen kato ya zo ya dunku ya durkusa gaban matar yayin shi yana anti ina sau na kira mani shashasha in kaga sa kare ku ta huta ne kaka ba cewa ne karka taimake yan uwan matarka ba abu ne mai kyau amma dai dole kai da uwan matarka tafi uwarka tafi uwan matarka babanka yahi baban matarka kannanka sun fi kannan matarka haƙi akan ka dole kai da wannan mu yanzu kowa sai a ce wa inuwar giginya ne ne sake shan inuwar ta giginya za ta sha huta ko ranar tashin alkiyama kai kun san bala'in da ke tattare da yanke zumunta yanke zumunta bala'i ne malamai sun ce a qur'ani daga bakara hannasi babu wani mutum wanda gashi yana sallah
yana azumi yana zaka amma Allah ya tsine mashi sau biyu a Qur'ani mai girma sai mai yanke zumunta ko kana sallah ko kana azumi ko kana zaka ko kana zikiri in dai kana yanke zumunta Allah ya la'ane ka ya tsine maka sau biyu a cikin Al-Qur'ani mai girma Khalifa Umar ibn Abdul Aziz yana cewa la tusahib qati'a rahimin kar kai abokantaka da mai yanke zumunta akace saboda me yace fa inni wajadtuhu fil qur'ani mal'unan marrataini yace mai yake zumunta na ganshi a qur'ani sau biyu Allah yana tsine masa albarka Allah ma je ka suratul ra'd wal ladzina yanquduna ahada Allah min ba'di misaqi wa yaqaduna ma amara Allah bihi ayyuka min ba'di misaqihi wa yaqta'una ma amara Allah na'am ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض نعم أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار نجعل لاتين مسا أرأيكم سورة محمد فهل عسيتم فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم الله يلا نسو أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم تذرتي أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها Allah yace wallazina yanquduna ahadallahi wadanda suke warware alƙawarin da suka dauka wa Allah min ba'di misaqihi bayin kullu alƙawarin wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala kuma suna yanke abinda Allah ya umurni a sadar malamai suka ce zumunta kenan wa yufsiduna fil ardi suna banna a bayin ƙasa Allah yace ulaika lahumul la'anatu wa'annan akwai la'ana akan su inji Allah walahum su'ud dar sannan mummunan gida kwazazzaban jahannama ya tabbata a gare su saboda suna yanke me zumunta a suratul muhammad sai Allah ya kara maimaitawa yace fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum menene sakamako bayan wa tuqatti'u arhamakum Allah yace ulaika allazina la'anahumullahu wa asammahum fa asammahum wa a'ama absarahum Allah ka gafarta mana ya ku bayin Allah yanke zumunta bala'i ne bala'in yanke zumunta na biyu wallahi duk mai yanke zumunta bai shiga aljanna duk mai yanke zumunta bai me bai shiga aljanna hadisi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace la yadkhulul jannata qati'un duk mai yanke zumunta bai shiga aljanna inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yau shiraban da ka ziyarci gogwonka yau sharaban da ka ziyarci kawunka mun taba zuwa Lagos muka yi wa'azi irin wannan na sha mamaki washe gari sai ake ce mu Allah gafarta malam wa'azi da aka yi Allah ya sa wa'azin albarka sai aka rinka kirgaman mutane wane raban shi da je gano ƴan uwansa yau shekara 5 raban shi da je garin su magana da ake yi yau yayi asubanci ya kama hanya saboda ya ji wa'azi wane raban shi da garin su shekara 7 akwai wanda aka ce mun tun da ya tafi Lagos yayi aure matar ta haifi yaya guda 5 bai taba zuwa garin su ba yayan ba su taba ganin ƴan uwan shi ba matar ta ce ita tana so ta ga ƴan uwansa saboda kar ya mutu ya zama yaran ba ta san ƴan uwansu ba ta matsa ya kai ta yaki karshe ce to in za ta je ita ta je sai dai ba ta kudin mota ita kadai ta taso tun daga Lagos ta taho nan arewa tana tambaya har ta gano ƙauyen su ta kawo yayan su ga ƴan uwansu amma shi bai zo ba aka ce mun wane ya bata shi da kawun sa yau shekara 3 ba su magana sai je cikin dare aka samu yi musu sulhu wani irin bala'i ne wannan la yadkhulul jannata qati'un mai yanke zumunta bai shiga aljanna kai bala'in yanke zumunta na gaba mai yanke zumunta Allah ya hada shi da dan giya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hada shi da dan giya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kai ya hada shi da mai zuwa gidan boka mai zuwa gidan boka bala'i ya kare ko bai kare ba to an hada da mai yanke zumunta kai baka je gidan boka ba amma ka yanke zumunta kun tafi jahannama tare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace salasatun la yadkhulunal janna mudminu khamrin
مدمن كمر وقاطع رحم ومصدق بسحر manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yace mutane guda uku ba za su taba shiga aljanna ba wasu ne mutane guda uku na farko bugaggen dan giya bai shiga aljanna inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na biyu mai yanke zumunta bai shiga aljanna inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na uku mai gasgata masihirta shi ma bai shiga aljanna mai yanke zumunta an hada shi a cikin hadisi guda daya da dan giya kai baka sha giyar ba ka tafi wuta tare da dan giya kai baka je gidan boka ba ka tafi wuta tare da masu zuwa gidan boka saboda yanke zumunta Allah ka raba mu da bala'in yanke zumunta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace innar rahim mu'alliqatun bil arshi taqulu ya rab silman wasalani waqta man qata'ani annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace zumunta tana rataye ne da al'arshin ubangiji tana addu'a tana ya Allah duk wanda ya sadar da ni ka sadar da shi da rahmarka wanda ya yanke ni ka yanke shi daga rahmarka ya Allah shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace duk inda bai yanke zumunta yake rahmar Allah ba ta sauka wuri kun ga taron mun nan banda Allah babu wanda ya san dan adam dake tare a wannan wuri haka ne ko ba haka bane to idan akwai mai yanke zumunta kwara daya tallintar a cikin musanadiyarsa Allah yana yakin saukar da rahama a taron nan shi yasa Abu Hurairah yana wa'azi wata rana yace ya ku bayin Allah don Allah in akwai wanda ya yanke zumunta a cikin ku ya tashi bar filin wa'azin nan aka tsaya aka kura ido a ga wa zai tashi can sai aka ga wani yaro ya tashi ashe yaron ya samu matsala da gaggwansa ya kaurace mata ya je ba ta hakuri suka yi sulhu sannan ya dawo sai aka ce Abu Hurairah me yasa kai haka yace Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi na taba ganin yayi haka yace duk inda mai yanke zumunta yake Allah ba zai saukar da rahama ba saboda bala'in wa bala'in mai yanke zumunta mu yau yan uwanka da danginka cikin wadata amma babu ruwan su da kai ba ruwan su da kai ba su iya taimakon ka kowa daga shi sai matar shi sai ƴaƴan shi sai ƴan uwan matar shi ba ruwan shi da dangin shi wai shi bature ne ya tare Abuja yanzu anan Abuja mun samu dan majalisa da baban sa yaje Abuja kwana uku baban bai gan shi ba kwana uku dan fa bai da ya gan shi bai gida ya ga ubansa ba sai dai matar ta buga wuya ta ce honorable baba ba har yanzu yana nan sai ce to shi ma baba in ban da karambanin sa I have told him why na fada masa Abuja nan ba wajen zuwan sa bane ya zauna abun sa a kauye ya jira in na samu dama ai zan zo to yanzu abubuwa sun mun yawa I am too busy special engagements and assignment tied up baka san tied up ba sai ran da malaiku suka daure ka a kabari zaka san tied up amma da baban matar shi ne yazo haka za ka ga yana rawar jiki supermarket tafi koce girma Abuja can zai ci a rungumo wannan biskit ma sai an samu na kasashen Turai sannan za a ci saboda waye zai zo surukin shi zai zo na'am abu ne mai kyau ka kyautata wa surukinka amma abin da nake so bai kamata surukinka yafi babanka daraja a wajenka ba na taba gaya muku wata hadisi da taba faruwa wani ne fa ga ƴan uwansa yayu da kowa duk da kuɗi shi kuma suka bashi cikin wahala bala'i bai kai bala'i ba sai da matar shi ta haihu matar shi ta haihu ba masara ba shinkafa ba fatar baki ba kayan jariri ba kauri ba ragon suna ba ga ƴan uwa da wadata kowa ki taimakon shi yazo na kofar gida yayi zugum yana karanta wasiƙar jaki to akwai wani ya muri ana ce masa Mr. John ta wurin yake zuwa yana wucewa yakan tsaya su gaisa ya zo zai wuce ya ce Alhaji hai to shi bai ma ji shi ba shi matsalar da ta dame shi ta dame shi in ya muri ya gaisuwa ya gaisuwa ji shiru sai ya faki ya fito ya ce Alhaji what happened ya ce Mr. John ya haƙuri ya ban ganka ba ya ce please tell me ya ce ba ta shafe ka ba ya ce look it is not the end of the world ba duniya ce ta kare ba gaya mu da ya matsa ya ce kai sai na gaya maka mata ta ce ta haihu ina cikin matsala ban da sisi ba abinci ba kaza kaza in ya muri ya ce oh god let me assist you ya ce bari in taimaka maka ya je bude bude mota sai dauko daurin kudi ya bashi sai ga kudin ya isa wa jaririn kaya yayi wa mai jego kauri ya sai zanin goyo ya sai ragon suna kuma yace fa ne ai ko ladan suna an sha mamaki dangi da ƴan uwa suka zo suka ce ya sunan jariri yace Mr. John
aka ce Mr. John bamu gane ba, yace kar Allah ya sa ku gane, tunda dai ni na gane ai ba matsala. Aka ce kai ba musulmi bane, yace ina ruwanku, ba dai ɗana bane, sunan shi Mr. John, daga kuma wanda yake sai canja. Akai ta bala'i da kyarsa ne ya ga musu abin da ya faru. Ga ƴan uwansa da wadata sun ki su taimake shi. Wa ya taimake shi? Yace shi yasa ne wa Mr. John takwara. Mr. John da kyar aka samu ƴan uwa suka gane kuskuren su da laifin su, aka yi sulhu, suka bashi hakuri, sannan aka canja wa yaron su. Ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah, ku gyara zumunci da zumunta da ke tsakaninku. Allah ka gafarta mana. Shine wa atizal qurba haqqahu, Allah ya ce wal miskin, talakawa ku taimaka musu, talakawa ku agaza musu. Ba lokacin da talakawa ke neman taimako kamar halin da ake cike yanzu. Shi yasa wannan kungiya ta jama'atu zalti bid'a wa iqamatu sunna kullum muke mata fatan alkhairi. Programs da ake yi na taimakawa talakawa da marayu mun ga natijar su da yawa. Kun ga anan Sokoto sanda muka fara, mun fara yin a matsayin mu na talakawa, muna ta karo karo haka ne. Yau an wayi gari, Allah ya sa wa abun albarka, har gwamnati ta fara shigowa. Jihar Adamawa mun fara talakawa muna yi cikin taimakon Allah, gwamnati ta fara shigowa. Bana mun ga taimako daga Allah wanda ba abinda zamu yi Allah banda godiya. Bayin Allah sun nuna addini ya dame su. Ran da muka kaddamar da asusun marayu a ranar farko, sai da muka tara naira miliyan 1,177. Washe gari wani bawan Allah ya kawo mana turmi 100 na atamfa, wani ya kawo mana turmi 50 na atamfa. Washe gari wani bawan Allah shi kadai ya kawo mana kayan abinci na kudi sama da naira miliyan 2. Wani bawan Allah riguna na marayu sai da ya kawo mana na naira 990 da wani abu, kadan kudin ya gaza ga naira miliyan 1. Mata, mace a duniya ba abin da take so kamar zinari gwal. Akwai mata da ta siyo zinarin ta gwal dan kunne da sarka naira 180 da naira 600. Da ta zo wajen wa'azi, aka yi wa'azi a tallafawa marayu, sai ta dauko receipt din ta soke sunanta, ta soke address din ta, ba ta so kowa ya san ita wace ce banda Allah. Ta hado receipt din da gwal din ta turo, ta bada fi sabilillahi a siyar a sa asusun marayu. Kun san wani abun ban sha'awa? Nan take a wurin wani bawan Allah ya miƙe, yace shi kuma ya sai wannan gwal kamar yadda matar ta siyo, ya cire kudin ya bayar, yace kuma gwal din ya ba matar kyauta a maida mata da kayanta. Kun san wani abu da zai ƙara baku sha'awa? Sai da muka yi kwana 5 muna neman matar ta ki ta zo ta karba, ta ce ta ba Allah. Sai da kwamitin marayu suka bi receipt din, suka je har shago da ta sai gwal din, aka bi gindin receipt, sannan aka gano sunanta da adireshin ta, muka ba da sanarwa a filin wa'azi ko ta zo ta karba ko mu tura ƴan agaji su je su yi mata sallama a gidansu mata. Alama ce ta bayin Allah, imani ya ratsa su. Amin cika mun ga abubuwan da suka ba mu sha'awa. Ustaz Nuruddin Numan shi ya gabatar da wa'azi tafsiri Amin cika a watan Ramadan na bana, sama da mutum 40 suka musulunta. Wani bawan Allah guda daya yace duk waɗanda suka musulunta da mazan su da matan su ya dauki nauyin su tura su gaba ɗayan su. An fara mutane sun fara karkatowa zuwa ga Islam. Ya ku ahli sunna, ku addini ya dama. Malamin bid'a babu ruwan shi da matsalan musulunci. Shi shine musulunci, in kana so ka taimaki musulunci ba shi kuɗi. Shi yasa kaga mutum ya tsufa, ya tsufa tun yana kama da mutum, har ya koma kama da alade, har ya koma kama da biri duk biri biri haka. Amma duk da haka yana nan, yana bi kauyuka, yana karɓe wa mutane kuɗi. Karasa ina zai kai su ko me zai da su? To me zai da su? Ahlu sunna, bayin Allah, mawadata, dukiyar da Allah ya baku, ku rinka cirewa kuna tallafawa talakawa. Talakawa suna nan, ƴaƴan talakawa suna nan. Yanzu yara suna nan, Allah kaɗai san adadinsu. Sun gama secondary school, suna da 5 credits including maths and English. Da za a ɗauki nauyinsu zuwa jami'a, wani zai zama medical doctor.
wani amma saboda an rasa wa zai tallafa musu suna nan suna yawo a gari wani yaron saboda bakin ciki ma sai ya fara shaye shaye saboda damuwa da frustration abokan sa yayin masu hali duk sun tafi jami'a shi an bar shi a cikin gari bai da aiki wannan bakin cikin sai ya sa dan fara shan Valium 5 sai dan fara overdose kanka an kare sai koma yana dan hadawa da bula da ashana da yar wiwi da sukur dai a dan masa miss da alabuko dole sai mun dawo mun yi tunanin ya za ta talifi jama'a mawadata ku cire dukiyar ku a taimaki addini Najeriya Allah ya ba mu mawadata masu kudi musulmai damuwar shine yaya zamu yi isan musu da sako su taimakawa addini yanzu yau Najeriya in kana magana kai ba ma Najeriya ba gaba ɗaya Black Africa wanda yafi kowa kudi musulmi ne ko kafiri ne wanda yafi kowa kudi a Africa dan Najeriya ne kuma musulmi ne a Najeriya ma dan Kano ne wanda yafi kowa kudi a Africa duk inda baki yake a Africa to yafi kowa kudi dan Kano ne dan Najeriya ne mutane suna nan Allah ya ba su dukiya a hannunsu amma ba su san ya za su taimaki al'ummar su ba ba san ya za su taimaka ba ga dukiya ga matasa na zaman kashe wando ba dauki nauyin su sun yi ilimi ba ba koya musu sana'a ba ga zawarawa sun yi yawa ga tuzure sun yi yawa ga gauraye sun yi yawa ga su gauriki ga su gorangomi ga su gorangormi duk sun yawa a cikin gari wanda damo da ta za su fidda hali dukiyar su a koya wayannan bayin Allah sana'a kun je ku ga yadda ake yi a Saudiya wallahi mutum ɗaya zai zo ya ce ya dauki nauyin matasa guda 200 zai koya musu sana'a zai ba su jari zai musu aure ya dauki matasa 200 ya koya musu sana'a ya ba su jari kowanne ya ce je zabo budurwa sabuwa kargau a leda zankadazi ya san kowa kin wanda ya rasa ya ba shi sadaki ya masa akwati mai taya da fantimoti a daura auren ga jari ga aikin yi an koya mashi kamin ka an kare shi ma Allah ya buda masa ya zama wani abu shi ma yana taimakon na kasa to amma mu a rage mana farashin kayayyaki a Ramadan ma ya gagara wannan Ramadan din ba abin da bai kare tsada ba a Najeriya ba irin wa'azin da bamu yi ba ku je Saudiya idan Ramadan ya zo na gani a jaridu da dama na Saudiya manya-manyan shaguna da dama a Saudiya sun mai da farashin kaya 50% discount abin riyal 100 ya koma riyal 50 abin riyal 200 ya koma riyal 100 har ma da wasu daga cikin kasashen mu amma mu ya akai kwaye tashi ya akai taliya ta tashi shinkafa ta tashi siga ya tashi manja ya tashi man gyada ya tashi biskit ya tashi gudi-gudi ya tashi ayaba da komi ya tashi wannan yasa arna suke tsadan musulunci kafiri da Ramadan ya zo da ya je wajen sai da madarasi ya ce ta kara kuɗi ya ce what now a ce Ramadan ya je sai bombi ta ce ya kara kuɗi yaya Ramadan kwai ya tashi yaya a ce kai baka da hankali ne Ramadan ya je sai siga ya kara kuɗi ya ce what happened a ce Ramadan ya je sai matarsa a tamfa ta tashi Ramadan lemo Ramadan Ramadan say to oh God this Ramadan is a problem yana da gaskiya ko bai da gaskiya to da dai zaga ya kasuwa ya samu komi ya fadi ya san madara naira 120 yana zuwa ya bada 120 sai aka dawo mai da naira 20 yace what happened aka ce ah Ramadan special discount yaje sayan siga yaje ya fadi kasa yaya aka ce Ramadan kwai ya dunguro yaya Ramadan bombita Ramadan Ramadan zai yi sha'awar Ramadan ko ba zai yi sha'awar Ramadan ba sai ya ce oh God this Ramadan is very special oh, na wonderful wa atizal qurba haqqahu wal miskin wa ibn as-sabil matafiya yan tafarki in sun shiga halin kakani kai ku taimake su inji Allah Allah ya ce wala tubazzir tabzira amma kar ku rinka yin almubazzaranci inji Allah kuna almubazzaranta da dukiya saboda me Allah ya ce innal mubazzirin innal mubazzirina kanu ikhwana ash-shayatin
وكان الشيطان لربه كفورا. الله يجي إن المبذرين للي ما سؤال المبذرين تددوك يا سنة كشي تعبنزا تهير ولا كنتر وادع المبذرين جي. الله يجي كانوا إكوان الشياطين وين سنكسن شي يهون شيطاني. الله يجي وكان الشيطان لربه كفورا شيكوما شيطان ما يون كفر شنك أبنجي جزا ها kogai da yake almubazzaranci da duki yake a taimaki jama'a da ita kwanaki fa wani babba a nan Najeriya dan sa zai aure ko mutum musulmi ne wai shi saurayin saboda kawai gidansu akwai kudi ya tambaye yarinyar a mawaka wa kike so sai ta fadi sunan wani mawaki a America nan take aka tada mutane aka biya musu jirgi aka ba su makudan daloli su je su gayyato mawakin ya zo ya waka a gaban ta kudin da aka ba mawakin deposit kamin ya taso ya ishe a dauki nauyin yara guda 20 su yi su ainihin tun daga farkon karatun su har su yi degree sannan aka yi chatarin jirgi ya dauko wannan mawaki ya kawo shi Najeriya aka kama hall mai tsada aka yi decoration na hall sannan aka zo aka zauna mawakin yana waka a gaban amarya ita kuma tana dan rungumar mijin tana dan masa kiss a kumatu a daidai lokacin da watakila a ranar limamin masallacin angosu da yunwa ya kwana malam buhari yana bani labarin wani aure da aka yi a lagos wani ne ya auri wata mata kayan auren da za a hada wai sai da aka je kasashe wajen guda biyar kuma da shi da ita in za a sai takalma sai a ce to ina suka fi takalma ba masu tsada a duniya sai a ce italy sai su tashi sai su tafi italy an je sai takalma ne idan aka je aka dawo sai a ce to ina ne suka fi ko ina iya atamfa mai tsada sai a ce holland sai ya tashi shi da amari sai su tafi holland sai a ce ina suka fi yin less mai tsada sai a ce switzerland sai su tafi switzerland ina aka fi samun christian masu tsada sai a ce dubai sai da suka je kasashe biyar hado kayan aure bayan an zo da za a yi bikin auren motar da za a dauko amarya aka ce ba za ta shiga motar da aka taba hawa ba sai da aka siyo Camry ta naira miliyan 8 wannan ita za a dauko amarya a ciki kuma an ba amarya kyautar motar an yi lissafi aure ne an kashe kuɗi sama da miliyan 40 kusa abin da zai baku haushi kuma ba zaura ce kun san duk abin da ya fi wannan ban haushi auren duka wata shida auren ya mutu kun san abin da ya fi wannan ban haushi abin da ya kashe auren shine bayan duk wannan kudin da ya kashe sai ya kama wani dan wasan kwaikwayo yana fasikanci da ita garin banza ya tafi a kunun banza a cikin wannan kasar tamu fa bayan Allah ya ce wala tubazzir tabzira wallahi kwanaki wata yarinya ta kira ni a waya ta ce Allah gafarta mallam wani abu ya faru ya tsore ta ne ta ce ni mai kokarin addini ce kaji yarinya tana karatu a nan Danford University a nan Danford University Sokoto take karatu amma ba a Sokoto bace sai dai a nan jami'a take karatu ta ce akwai wani yana neman ta da aure amma bata taba ganin shi ba sai a waya suke magana ta ce duk sanda zai bugo min waya kuma sai ya sa hide number ba zan ga lambar shi ba amma ya ka rinka turo min credit in ya tashi turo min credit zai turo min kamar naira 10,015 credit na waya fa katin MTN na dubu kaza ta ce kai karshe ranar sai na ce masa ba zan kara magana da shi ba sai ya fito in gan shi in san shi kuma ya zo gidanmu sai ya kira ni a waya ya ce to zai zo amma kamin ya zo yana so zai mun wata yar kyauta haka zai turo ya direban shi zai dan kawo mun wasu yan zannuwa kyauta ta ce to malam direban da ya kawo zannuwan sai na tsorita na ce me ya tsorita ki ta ce malam aura ta 30,000 zani ne ta ce set tara super holland ta 10,077 set tara super wax ta 15,055 set tara english wax set tara swissless shake set tara waye set tara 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 wai bata ma gan shi ba kuma musulmi ne ita musulma ce daidai lokacin da
musulunci yana kuka rasa wanda za su share masa hawaye. Shi yasa kuka ga deputy Sale ko in ce senator Sale bawan Allah da ya kafa mana sunna TV ba za mu daina masa addu'a ba har kasa ta nade. Matashi ne, yaro ne karami, amma yace ahlus sunna me matsala ko Afirka? Muka ce matsala mu kafar sadarwa, ya zamu yi da isar da sako. Yana mana bakin ciki mu kama satellite mu ga yan kwaya suna da tasha, wasu katti yan koken da ake cewa yan rastilin suna da tasha, mazinata na da tasha, yan madigo na da tasha, yan luwadi na da tasha, akuya da jaki da alade suna da tasha, makada na da tasha, wasan kwaikwayo na da tasha. Amma babu wata tasha da za a kama a satellite duniya ta ga ana yada da'awa, ana karantar da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace in wannan ne Allah ya share muku hawaye, na muku alƙawari zan kafa muku sunna TV duk duniya ta ga sunnar Annabi. Mun yi wannan magana da shi a Makka kusa da ɗakin Ka'aba cikin Ramadan din nan, sai ya aiko shi an gama komai da komai za ta fara watsa shirye-shirye. Da yaushe kuke so a fara aiki? Jiya muke bada labarin su a Gwaranyo ko to yau sai ga mu tare da su. A ina? A Illela. Wannan program da muke yi da yardar Allah, transmitting ake yi duk duniya ta ga abin da ke faruwa. Mutum ɗaya daga Benin Republic, ina masu kuɗin mu na Najeriya wayanda in ka kalli dukiyar da Allah ya bashi, in ka kwatanta da kuɗaɗen su abin da yake da shi is just a teaspoon. Ina suke dan me ba za ku cire dukiya gina addini ba? Yaya ake ɗibar dukiya? Idan siyasa ta taso za a yi campaign a rinka kashe mahaukatan kuɗi da baka isa ma ka gane kansu ba. Amma musulunci na kuka, an rasa wa zai share masa hawaye. Innal mubazzirina kanu ikwana shayatin wa kana shaytanu li rabbihi kafura. Sai Allah ya ce mai a gaba Allah rahma. وَإِمَّا تُعْرِضَنَّ عَنْهُمُ ابْتِغَاءَ رَحْمَةٍ مِّن رَّبِّكَ تَرْجُوهَا ابْتِغَاءَ رَحْمَةٍ مِّن رَّبِّكَ تَرْجُوهَا فَقُل لَّهُمْ قَوْلًا مَّيْسُورًا. واتو النبي محمد صلى الله عليه وسلم سركين كيوتاني شي لا يرد سائلا ba taba samu wani ya roke shi abu yana da abun bai bada ba. Wa kenan? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya za ku gane wannan? Wata mata sai ta lura da Annabi, ta gane mayafi da yake yafawa ya mutu ya tsufa, sai ta ga ya kamata ta taimaka mashi. Wannan baiwar Allah da kanta ta je ta saka masa sabon mayafi da zai rinka yafawa, ta dauko shi sabo kar a ninke. Ta kawo ta ce, ya Rasulallah, na lura da gyautanka da kake yafawa ya tsufa ya mutu, shi yasa na saka maka sabo da hannuna na saka, gashi na kawo maka ya Rasulallah. Annabi ya karba da murna da farin ciki, ya mata addu'a, Allah ya miki albarka. Annabi yana karba ya shiga cikin gida, ya je cire wannan tsohon mayafi da yake rataye da shi, ya yafo wannan sabon gyauto ya sake fitowa. Kun san me ya faru? Yana fitowa a kone sahabi a kusa, ana taya Annabi murna, ana masa congratulation, ana cewa ai ko ya maka kyau ya Rasulullah. Kawai sai wani sahabi ya ce, ya Rasulullah, ni abin da nake roƙo ka bani wannan sabon mayafin naka. Kadara kai ne ai za a yi ta? Sai ka ce kai ina ga dinka kamar kana da hankali ashe baka san abin da kake ba. Amma kun san me Annabi yayi? Yana faɗa masa haka, sai ya ce to jira ni. Sai ya koma gida ya cire sabon, ya sake ɗauro tsohon nasa na da wanda ya mutu, ya ninke wannan, ya ɗauko, ya ce to gashi na baka. Wannan mutum yana karɓa, sai ya kama hanya zai tafi gida. Ai sahabbai sai suka bi shi, suka ce amma kai baka da tausayi. Kana kallo fa matan nan ta lura da mayafin Annabi ya mutu gyautansa, da kanta ta sha wuya ta saka wannan dan Annabi ya ɗaura, ana bashi dan me baraka ce a bashi ka tsohon ba, sai ka ce wannan sabon. Suna faɗin wannan, ya ce ku saurara ku ji, wallahi ba son kai ko son zuciya yasa na ce ya bani ba. Wannan mayafin sabo ne, yanzu Annabi ya ɗaura shi a jikinsa, gashi ya taɓa jikin Annabi. To shi yasa na roƙi Annabi ya bani shi kyauta, ba dai in ɗaura ba, ina so ne zan aje idan na mutu a mallaka fani da shi, wataƙila in samu sauƙi a wajen Allah.
yana da wayo ko bai da wayo, yana da hankali ko bai da hankali. Annabi la yaruddu sa'ilan, shi ba za ka roke shi abu yana da shi bai bai baka ba. To inda ake samun matsala shine in ka zo ka tambaya bai da shi abun sai rinka damu annabi. Shi yasa Allah ya ce wa in ma turidanna anhum, in ma sun zo sun roke ka wani abu baka da shi sai ka kawar da kai gabarin su. Ibtiga'a rahmatin min rabbika tarjuha, don neman wata rahama daga wajen ubangijinka da kake fata, kana tsammanin zaka samu ka taimaka musu amma yanzu babu, sai ka kau da kai kana jira Allah ya kawo ka basu. To faqul lahum qawlan maysura, duk da babu to in zaka fada musu magana fada musu magana mai tausa. Suka zage shi sai hankalinsa ya tashi ya daga gilas cikin bacin rai, yana daga gilas yana sakarkarun banza sakarkarun su suka kashe kasa. Na'am naji su suka kashe kasa. Kai yanzu wace gudunmuwa ka bayar wa'annan bayin Allah da za a ceci rayuwarsu? Musulmai kada yake da kutare, to ina kutaren wa'anda ba musulmai ba, suwa suke lura da su? Musulmai kada yake da makafi, ina makafin wa'anda ba musulmai ba, me yasa ba mu ganin su akan hanya? Suwa ke lura da su? Musulmai kada yake da guragu, ina na wa'anda ba musulmai ba, me yasa ba mu ganin su suna bara? Musulmai kada yake da tsofaffi, ina tsofaffi na wa'anda ba musulmai ba, sun yi tsarin da suna lura da kansu suna taimaka musu, mu ne ba mu lura da namu ba, balantana mu yi wani tsarin da za a kimtsa su muka bari asirin musulunci yana tonuwa akan hanya. Allah ka gafarta mana, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Ya ku bayin Allah, sakatare yana nuna mun lokaci yayi, daidai kan wannan gaba zamu dakata. Ran da Allah ya ba mu iko ma dora daga inda muka tsaya. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi la kana khayran lahum, annahum fa'alu ma yu'azuna bihi la kana khayran lahum wa ashadda tathbita. Me Allah zai musu sun yi aiki da wazi. Wa idhan la atainahum min ladunna ajran 'azima. Me Allah zai kara musu da shi. Wa la hadainahum siratan مستقيما ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. دعاء الجماعه سبامو هادين كاي ودمكتهو ننغا الله نونا من مكوما جدا جملاهيا. Do Allah ba mu hadin kai, muna addu'a ga Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe, Allah saka masa da alkhairi. Mun ji dai wa'azi tamkar cikin gida kan mu gyara halayen mu, to Allah taimake mu ga wazantuwa da abinda muka ji. Akwai kasusuwa na wa'azi, ayi kokari a mallake su don ayi tsaraba, musamman wa'annan kwanaki da mallan ke yi a birnin Sokoto, a jihar Sokoto nake son ce. Wannan wa'azin da aka yi a yanzu ga masu sai da kasar nan sauti sunna da sautul hikima, za a samu wannan kasa kai tsaye ga sunan aje a gane su. In ma kana so a sa ma ga handset za a sa maka. Sannan mata ga wani kasar hanyoyi 35 da zaki mallaki mijinki, hanyoyi 45 ko. To mata su yi kokari su mallaki wannan kasar don a mallaki maza a shari'ance. A daidai wannan gaba nake gayyata liman Dahiru Abubakar ya zo ya yi godiya ruhe muna da addu'a. Akwai wani dan uwa daga cikin agajinmu wanda bai da lafiya, a sa cikin addu'a Allah ya ba shi lafiya rashin lafiya.